Na tuno alkawari ko an kai na kaubari, zana yawaita zikiri da ambato na shi'iri, ko da an saka mari ruhi zai tawaddari, zana ka ki ko ina wanda ki da idan kina rufe. Nace an samu abar? Me? A bayar da nayi magana. Dawa? Da kai mana mai dale? Kin sawaya yan mataron number. A baya, kowace budurwa yanzu a baya. Mai zargi na sai